mai rauni bawa, mai rauni bawa. Ni bawanka ne Rasulallah, bawan Rasulu, ni bawanka ne Habibullah. Ni bawanka ne Rasulallahi, ni bawanka ne Habibullah. Ni bawanka ne Rasulallah, bawan Rasulu, ni bawanka ne Habibullah. Mashara kuka dukkanin tawassul kai ne da nayi, ba wanda za ya ja ne, Rabbi za ya biya mun bukatuna. Dan Amina da Abdullahi, Aba Batulu Saifullahi, ka zo garin Rasulallahi, a son ka ne na ciro mahi. Dan Ali Asadullahi, ka share kukana, tallafa mina dare rana, zuciyata ta shiga kuna. Ya Rasulallahi manzo, ka kira ni gare ka in zo a bani ko dan kanzo. Na san ba a kora ta in na zo, ni da rijalai za mu zazzo, kai murke Rasul manzo. Duniya kiyama manzo, ko bacci za na kwanta manzo. Rayuwata kai na ka bawa, a gare ka zan zama bawa. In ta kama ma in ci ciyawa, komai na mallakawa. Rasulullahi har rayuwa, radai na kai na ka bawa, ko na mutu ka zo kan gawa atawa. Ya Rasulallahi kai ne mai yanke rayuwa ko mutuwa, shugaban dukan 'yan adam kowa har da annabawa. Kai ne karami babban su, 'ya'yanka ne, kai ne ubansu. Kai ne a cikin Allahu, shine a cikin ka babu musu. Hukuncin rayuwa ko mutuwa a hannunka suke ba dagawa. Mai mala'ikawa da yawa, ko san ka yayi ta yawa. Zuciyarmu ya cika da yawa, bayan ka ne ya Rasulallah, ya Rasulallah. Gani ni ina fa bukata, duniya ta lahirata, ka shigo ciki ka mini gata. Ya ma'asumi mai gata, kai ne mai toshe gata, kuma kai ne mai ba da gata. Sai an je gaba tun rayuwata, sannan za a ƙarasa ga gata. Mai rauni ne na imanin nan, mai son ka ya ga fuskar kannan. Da Fatima da Aliyun dainan, Hassan Husaini da aƙilar nan, da a'imma ka fataninsu, ka dafa wa zagzakiyu. Ka ce wa ka'imar muntazari, ya sa ni a cikin ansarinsa.